ai bayan da za a yi ka iya addini ba hadisi wallahi. Na ga wani fa bidiyonsa shi kusoshin mai tatsina, na gan shi yana jan sallah ya tsaya ga gaba ma musu da bayan ta wannan tsayuwar ma a gaban a ina samu duk qur'ani babu in Allah ce liman tsaya a gaba ma mu tsaya a baya. Hadisi ne ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi idza kabbara fakabbiru wa idza raka'a farka'u wa idza qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd. Wannan hadisi ne. Tsayuwar da kai a gaba ya kai mai tatsi ne, kai ruku'u si duk qur'ani babu inda Allah ce kawai Allah ta yi warka'u ma raki'ina, kai ruku'u tare da masu ruku. To ya za a yi ruku? Wa zai fara yi? Sannan ko tare za a yi? Sannan na ji shi yana Allahu akbar Allahu akbar sami alamama da wani yana rabar alhamdu. Duk wannan da faɗin Allahu akbar ɗin, sami Allahu ɗin da faɗin rabar alhamdu a ina samu? Duk babu a cikin Qur'ani kwata-kwata ɗan wahala, duk babu a ciki. Zaman tahiyya da yake yi, sujjada ɗin da ya yi da wannan hai'a ɗin wace ka yi ta? Kawai Allah ta yi wasjudu wa waqtarib. To ya aika sujjada da ka sa goshin ka ɗin, wa ya gaya maka in za a yi sujjada goshi ne? A larabci sun kuyo ma durƙuso na gaisuwa ma shi ma yana iya ɗaukan ma'anan sujjada. Falamma da khalu ala yusufa awa ilaihi abawaihi wa qalu khulu misra insha Allahu aminina wa rafa'a abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu sujjada. Wannan sujjada nan ta gaisuwa ce, durƙuso ne. Dan wahala mai tatsire, dan kala kato, dan wahala. Ai na ka samu kamun bayani. Wa gaya maka addini surutu ne da daɗin baki? Wa ya gaya maka addini common sense ne? In common sense ne kowa da nashi, suna addini ne da ka. In ka ce za ka riga fassara ƙur'ani da ka, ni ma da kaina, kai ma da naka, tunani kowa da nashi. Wa ya ce maka dole zan bi tunaninka shine daidai? Wa ya ce haka? Waye ya ce tunaninka shine da tunaninka za a fasara aya? Me tatsi ne? Ba ga maka. In tunani ne kowa da irin nashi ai. Wani yana zaune, wani yana kwance, saboda kowa da tunaninsa. Wani ya sa riga doguwa, wani guntuwa, wanda hula, wani ba hula, saboda wannan tunani ne kowa zai iya nashi. Amma sallah fa ɗaya ce ake yin ta. Da sallar turawa da tamu duka koyi ne hudu, uku, hudu, biyu. Saboda wannan musulunci ne guda ɗaya ne, shari'a ce, tauƙifiya ce wannan. Amma tunaninka kowa da irin nashi. Dan me za ka samu tunaninka shine daidai? Wai mun magamsu tunanin naka mai lafiya ne? Kai kake ɗaukan kan kama mai tunani. Mu muna maka wani ne kallon mahaukaci, shafi, kan fanka, zori, hangalba. Saboda me? Saboda babu wanda ya isa ya tilasta mu yi aiki da tunaninsa, mu kan mu yi aiki da namu tunanin. Saboda in tunani ne kowa yana da yanci ya yi nashi, ya ja aya ya fasara ta ala hasbi tunaninsa. Ya za a ce ruwan zanzan wai yana magani? In ji wace baka ruwan zanzan? Sha ruwa kawai, maganin shirwa. To in haka ne ruwan zamzam yana magani, dan me Saudiya suka ringa yin asibiti mahaukacin banza? Shin mutum nawa suka shiga asibitin ba su warke ba? Mutane nawa suke shiga asibiti su kashe miliyoyi sun mutu a ciki? Kai yanzu dole ne dan kaji asibiti dole sai ka warke? Ruwan wanda ya yarda ne ya sami yaƙini da tasdiki ya gamsu, shi sha'anin shan ruwan zamzam ishu ne spiritually.
in ka yarda ka gamsu ka yanda addu'a kaman addu'a ce, wani zai yi addu'a a karɓa, wani zai yi ba za karɓa ba, saboda wanda ya wancan ya fi shi imani, ya fi shi tasdiki, ya fi shi yaƙini. fadu'ullaha mukhlisina lahu ad-dina walau karihal kafirun. Udu'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Yanda addu'a sai mai yaƙini da tasdiki, sai ka gamsu ka yarda Allah zai yi, sannan Allah zai yi. In kana shakku ba zai yi ba. Haka shi ma sha'anin ruwa yake, spiritual abu ne wanda ya yarda ya gamsu annabi ya gaskiya, in ya sha ruwan shi yasa ma mazata lima shuriba minhu. Zamzam magani ga wanda ya sha da niyya da kuma kan wani abin kan bukatarsa. Wanda ya sha kawai ruwa, ya sha kawai ruwa ne zamzam maganin shi ruwa, wannan daban ne. Amma wanda ya ce bari in sha ruwa don na gaskata annabi da kuma in roƙi Allah ciwon da yake damuna Allah ya yi mini, sannan da tasdiki da yaƙini ya yadda zai ga ijaba. Da yawa sun jarraba sun ga ijabar. Na'am liman. Ba lallai bane da wato dan ka sha ruwan zazzabin kuma Allah ya baka abin da yake so. Kamar yadda kace mutum zai iya zuwa asibitin kuma bai warke ba. Kwarai. To Allah ma da ya ce roke ni dan an samu. To ai ana roƙon Allah din abun ba lallai bane ka ga wannan. Yau shi ne. To kenan Qur'ani shi ma ba gaskiya. Yawwa liman. Kenan yanzu duk wanda ya addu'a. Su da Qur'ani suka yadda. Yawwa. Yanzu duk wanda Qur'ani ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku, tabbas sai ka roƙan shiru, kenan aya ba gaskiya bace dan u So suke da wayo ne, ba su yadda da Qur'ani bane, suna so shi ma su yi illa ne. wanda ka sai Illa ne suka kawai. Ka gani ai wannan hujja ce ta kowanne mai hankali zai dauka. Ka gani Allah ya ce a roƙe, to ka gani kenan Qur'ani ba gaskiya bane. Kuma Allah ya sauke gaskiya liman. ya mana cewa da in ka roƙi Allah, Allah zai baka cikin ya gani ya baka abun da ka roƙa, ko kuma ya jinkirta maka haka ne, maka da wani ko kuma ya bari sai haka hadisi ya mana bayani. ware haka ne. To kaga su jahilai ba su san da wannan ba. Kaga kenan Qur'ani ma ba su yarda da shi ba kenan. Yaman haka ne liman, haka yake technically kenan, technically haka ne. Mutum ya zo ma da hauka, ka bai shi ta hauka kai. Haka ne. Ba hakan ba zai kare kai ne. Haka ne. Mutum ya zo ma da hauka, ka bai shi hauka, sai kai mai abu na hankali. Ware gaske. Hujjatul aqliyya da na. Haka ware. Ka gani malam? To na'am honorable. Ba su da shi honorable. Haka ne. Babala iskanci ne tsaba. Iskanci ne tsaba da halaka. Wai zamzam. Yau haka ne. Shi da yake fassara din da Hausa. Wasa shi. Ai kawai ya ja aya sai ya shiru. Ya ja aya sai ya shiru. Wannan fassarar da kake yi da Hausan irin ta kake korewa cewa annabi yayi. Allah ya sauke.